Barka, salamu alaikum. Sunana kamar yadda ka sani dai Saratu Gidado, kuma a cikin wannan film mai suna Sarki Goma Zamani Goma, sunana Talatu. A wannan film Sarki Goma Zamani Goma gaskiya yana da ilmantarwa. Film ne wanda yake nuna kwaɗayin iyaye akan da suka dogara da ƴaƴansu, akan su nemi musu abinci ko ta halin ƙaƙa. Ba aikin gwamnati ba, ba sana'a ba, ba wani komai ba. Sai dai yarin fuska kuɗi a gida, iyaye na ta murna. Ta ɓangaren nan na fito, to bai da kyau haka. Ya kamata ki binciki ƴaƴanku ina suke samun kuɗi, kuma sannan ta ya suka samu, in na halal ne ku ci, in ba na halal kuma ku tabbatar da shaida. Suka muku shaida inda suka samu kuɗin, ba ta buɗe ba ki ce wani daga wuri ba, a yadda da ita. Bayan haka kuma wannan film na Sarki Goma Zamani Goma ya haɗa ƴan wasa da yawa. Muna da yawa har ga Allah, kuma kowa ya bada gudunmuwarsa, kuma babu yunwa, akwai abinci, ga wasa, ga dariya. Mun yi film ɗin Sarki Goma Zamani Goma na Abubakar Mai Shadda. Har ga Allah, alhamdulillahi, lafiya cikin wasa, cikin dariya. Director shi ne Sarki Ali Nuhu, ɗan alƙawari kenan. Saboda haka muna godiya, Allah ya sa wannan film an yi a sa'a. Jama'a, ilimi ne, ku neme shi duk ran da ya fito. Za mu tallata a social media Sarki Goma Zamani Goma ranar da za a sake shi, da ran da za a nuna a cinema, da ran da zai fito a social media da YouTube da waye duka, da gidajen talabijin za mu nuna. Wayannan da kuke gani duk ƴan kallo ne. Duk ƴan kallo ne muna yi. Mun yi da ku lafiya ko? Ana lafiya, ana gama lafiya ko? To alhamdulillah, kofar gidansu muka zo muna shooting film ɗinmu. Saba da shi yadda ne na amsa da kai.